cikin mai yau kulliyar da kin kai cikin idanu za ta ɗau hankali. Ke ce ta fara zuwa ya amarya, hakuri zaki komai da lokaci gashi naki ya zo mai fari na hali. Gadin tuwoniya ce ba da wai ba, da kare ya jure akan mai ne saman kikalwa. Kan gawar gami ke ce kurewa, masu zindanki sun manta sun yi shuka idan makwarwa. Bayo batun madatan wanda kwalla ta fafance ka zurfin tukunya ma baya kai da garwa. Aiki da hankali ba kamar kwakwalwa, kwai ta yin shewa karfi rayuwa wacce za ta zamto kamar kashin dankali. Ke ce ta fara zuwa ya amarya, hakuri zaki komai da lokaci gashi naki ya zo mai fari na hali. Amarya fitila mai ba da haske kin filantarki ƙayar idan muke shaida ma'auni. Kai duwa wacce ba ta tsaro a tsauri ta fi salle ma ke ce kujerar kasai ta da mazauni. Riba ta kasuwa ita ta fi karfi ga mai yawan ja'i ga damina mai kore fari da rani. Me kyau amarya ke ce ake kwatance kin fi mai muni kin sa tufa ta kima ana ta kallo kina ta yin gyalgyali. Ke ce ta fara zuwa ya amarya, hakuri zaki komai da lokaci gashi naki ya zo mai fari na hali. Gimbiya amarya zinariya tauraruwa. Mixed Golden Goose. Ke ce ta fara zuwa ya amarya, hakuri zaki komai da lokaci gashi naki ya zo mai fari na hali. Wari na jiki ne dangin su dama ke kuma sa'a duk inda ke kawulga kan ji kamshi. Fes ɗiyar sarauta kala ta hoto ga ki gango in za ki shingida shi ne matashi. Kin gaji arziki shi ya sa mutane ke ta mai barka murna ke yi mai zayara mu dan shi. Inji ya duka garin ki yayi laushi ki bashi dashi shi shaidar da kin ka samu kina da kunya idan ki kwaito zali. Ke ce ta fara zuwa ya amarya, hakuri zaki komai da lokaci gashi naki ya zo mai fari na hali. Gatan ki bai wucewa ga rayuwa ba kin yi auren ki rike mijin ki aljanna ki yi nema. Daga yanzu kin wuce kin girma tsara mai farar fuska kunne ya gane zancen da za ya kama. Komai da randanewa rayuwar nan na da ƙarshen ta da ki dinga mai kan zuwan makoma. Gane da kan hali ne ki san makama ki ta doyin ma in mai bidar a kwano ya sanya hannu ki bashi ɗan cokali. Ke ce ta fara zuwa ya amarya, hakuri zaki komai da lokaci gashi naki ya zo mai fari na hali. Mun san zaman gida za ki dinga kewa sai fakin daure kin danna zuciya kar ki dinga kuka. Saboda na damuwa na da zafi yanzu mun gane TV ba za ya boye ba ko na wanka. Har wanda bai sani ba yanzu ya ji an sani na ki an bayyanar da sunan kitin na yanka. Kitaban sayan na saniya da asirka ki ya albarka an wanki ne ki ce ya zame katanga kwatankwatan tubali. Ke ce ta fara zuwa ya amarya, hakuri zaki komai da lokaci gashi naki ya zo mai fari na hali. Gimbiya amarya zinariya tauraruwa. Komai da lokaci gashi naki ya zo mai fari na hali.